kana cewa yunwa wato mulkin Tinubu ya an yi sallama da yunwa, an yi sallama da yunwa rashin kyaram tsaro da ko talauci. yana baiti ɗaya ne yanzu Me kake cewa? talauci kyaram yunwa kyaram kaga tsaro ko daram dam dam sai godiya To ka gane wato kai a fahimtar ka babu yunwa, babu talauci, babu rashin tsaro. ai yanzu To duk mu dauki wanda nan da wata shida abin da nake so za ka zo kai tambaya, amma abin shine Hajji Dauda, mutane wannan abin ya bakantawa matasa da dama rai, suna cikin fatara, suna cikin rashin tsaro, suna cikin tsadar rayuwa, da yawa ba su iya sayan abinci, ba su iya samun abinci, kai kuma ka zo ka yi waka kana cewa Tinubu ya yi, wato kiran ma da suke suna cewa Tinubu za su yi mishi zanga-zanga, kai kuma kana cewa kawai ya kwantar da hankalinsa. Ba ka ganin kamar ka yi abin da yake ya fusata mutane daban-daban haka? a'a ai wannan abin da aka yi idan na fusata mutane ni ma fusata na aka yi mutumin da ya kwato maka haƙƙin kai kawo ma cikin gidanka kuma shi ka je ka ce kana ma zanga-zanga wace irin kwaya kake sha ka gane abin da yasa na ce maka ina yin uzuri ga mutane yan shekara 19 dan shekara 19 ko 20 ko 21 ko da biyu kada ya mun magana saboda ni ba su ashi bane saboda bai san ciwon kanshi ba lokacin da ake samun kuɗin local gamman ake asibitoci ake kwalbatoci ake makarantu ake ba ƙananan yan kwangila aiki ake biya ake gyara islamiyu shi ba shi da wayo dan in ka kwashi shekara 17 a cikin dan 20 da wani abu saura 4 yana bayan uwar shi saboda haka ya za a yi ya gane tunun biya taimake shi sai nan gaba kaɗan kuɗin sun fara yawo sannan ya gane amma dan shekara 30 sai da ya ki Allah amma Hajji Dauda abin da mutane sai da Allah amma sai ga mutum da furfura da girman shi da komai ya zauna ya ta ƙarya wai ai dole amma Tinubu zanga-zanga ai kaza ai kun ban da ƙarya mutumin nan duk bala'in wannan ake shekara 14 ko 15 muna neman wannan kuɗin ƙananan hukumomin su dawo kara ba wanda ya iya he shi ya zo yi ko da ne baka yi baka cewa zaka zanga-zanga yanzu Hajji mutumin da kai shugaban kasa guda uku ko guda biyu arewa ba wanda ya maka ministry wata shafe ka sai shi ya maka kuma ka ce wai zaka mai zanga-zanga bari yin tambayar nan mutumin da ya ce a wannan satin yayi Northwest Development Commission ya sa mata hannu ya ce a yi saboda a taimaki mutanen da suke ganin da ake ganin me aka ce wannan matsalar ta tsaro da matsalar talaucin nan ta shafe su za a yi makarantu za a bada jari za a yi asibitoci za a kawo magani da wannan abun amma wai shi zaka ma zanga-zanga to mu me aka ce waye zai iya mana ka gane yanzu Hajji Dauda abin nan tambaya a nan wurin yanzu idan muka zan dauko abubuwan nan guda uku da kai magana kayi magana a waka kan magana talauci kayi magana tsaro da kuma yunwa duka ce duk shugaba Tinubu ya magance su mu dauki matsalar tsaro kai da kanka yanzu ba da jimawa ba Hajiya kowa ya san abin da ya faru a gida ka san matsalar tsaron nan to yanzu mutane wasu suna ganin cewa saboda kai yanzu ta tsallake ka riga ka samu kanka ba abin da ya dame ka da abin da mutanen faskari da abin da mutanen marabin da abin da mutanen yobe da aka kai hari a baya-bayan nan duk ba abin da ya dame ka da duk wannan wato yadda ran dan adam ake zargin kamar bai da ma mutunci a Najeriya ba ruwanka da wannan ana ganin kawai kai dai ka mai da hankali ga Bola Tinubu kawai shikenan duk da na zo ne wannan maganganun amma akan me na dora ne farkon magana ta cewa ne ƙananan hukumomin ruhin su ya dawo ciyaman shine na kusa da kamsila shi ke karba a gurin ciyaman ya je kasa waɗannan su ne kudin su talakawa to ciyaman din nan ya zama mabaraci ciyaman a account din shi za a tura miliyan 70 a wata ko miliyan 100 ko 120 amma idan ya ga miliyan 3 ya gari ya waye a je a ciro araba amma Hajji Dauda rashin tsaron nan da aka yi magana akwai shi ko babu shi ne misali bayanin rashin tsaron nan yanzu rashin tsaro da ake kai hari faskari da ake kai hari a gujiba da ake kai hari a Maiduguri ni na ce maka makon nan ma ake yan sanda sun je sun kai wato yan Boko Haram din sun zo a Borno sun je sun kai hari kan wurare daban-daban ni ba na ce maka babu matsalar tsaro ba cewa ne yanzu talauci kyaram yunwa kyaram kaga tsaro ko daram dam idan aka kori talauci aka kori yunwa kayi maganin matsalar tsaro 78% ba inji ni bane akwai masana wanda suka yi bincike amma me kake nufi ne da kyaram din suka ce yunwa barka ji mana suka ce yunwa da talauci shi ke kawo wasu suna shiga wannan harkar ta matsalar tsaro saboda haka idan ba yunwa ba za a same ta ba
saboda haka wancan kuma me aka ce don ce maka duk na ɗaura shi akan dawowa kuɗin local government zai rage mana poverty 75% ko 85%. Saboda haka in an kawar da matsalar yunwa da fatara, wa za ka haɗa baki da shi ya je ɗauki ɗan wani, wa za ka haɗa baki shi ya ɗauki mai aikata ya kore shaman wani. Wannan matsalar ita kawo mu cikin wannan abin, duk fatara ce da yunwa ta kamu, sai aka ce yanzu kuɗin mu sun dawo, za mu rika juya sa tsakanin mu. Kuɗin local government din mu, ni dan ja local government ne, an yi lokacin da ciyaman din mu idan ya ga dama sai ya ce wannan hajin bana da kamsuloli da dagatai da wani za su je maka, yanzu ya kai kanshi ma, ka gane yanzu ciyaman din ka ɗauko ciyaman da zai iya kai kanshi maka mai aikatawa ya kai matar shi ya kai yan uwan shi ma ba zai iya ba, saboda mabaraci ne bare kamsula. An mai da su waɗannan kuma su muka dogara da su, da Allah muka dogara. Ciyaman da yana yin bota ya ce ya ba wa matasa waɗanda ba su da aiki ko sun gama makaranta ba su samu aiki ba, zai rika ba su 20,000 a wata su rika zuwa kajuwan ko asibiti ko makarantu. Yanzu shi kan shi a gidan shi kajuwan din sun yawa baya biya. Ka fuskance ni, yanzu an dawo mana da wannan roman dimokuraɗiyar. Ni akan wannan na ɗora, ni ina so mutane su fahimci abin da nake nufi. Dan shekara 20 bai san wannan ba, saboda in ya zage ya mai uzuri, idan ya hankali zai gane. Wani yana zagi na yana cewa ban kyauta ba, ko suna zagi na mai bana kyautawa, ana cikin wahala. Duk rigimar da ake in dai ba yanke tushen abin nan akai ba, babu. Ka ce yanzu empowerment da zaka yi fa sai gwamna ya baka approval. Empowerment ɗinka wanda kuɗin ku ne na local government zaka rubuta, ka ɗauki mutum 200 ko 300 zaka ba su jari ko keke nafi ko keken ɗinki, sai gwamna ya yadda zaka yi. Akwai wanda yake yana takai tunda aka haife shi bai taɓa zuwa Kano ba, kuma kuɗin takai sun dawo Kano, shi ya zai yi? Ka gane? Akwai wanda yake shi yana ɗanja tunda aka haife ɗanja shi bai taɓa zuwa Katsina ba, kuma kuɗin ɗanja sun koma Katsina, ya zai yi? Akwai abubuwa da yawa don Allah mu gaya wa mutane gaskiya. Tinubu ya yi abin da ba wani shugaban ƙasa da ya yi. Yanzu mu kalli batun yunwa da fatara a shafukan sada zumunta inda aka sa hoton ka nake karanta ra'ayoyin mutane. Abinda mutane suke faɗi cewa suna cewa kamar baka da tausayin mutane, anan mutane suna cikin masifa, suna cikin tsadar rayuwa, suna sayan, wasu ma ba su iya cin abinci, kai kuma ka zo kana cewa akwai abinci, kana cewa ko irin ba ma za ka ba da gudunmuwar ka wuraren sassauto abu ba. Shin zahiri Hajji Dauda, me yasa baka tausayin mutane din kamar yadda suke zargin cewa yayin da mutane sun yi nan wurin suna nema a tausaya musu, kai kuma sai kai nan wurin, me yake faruwa? Yanzu Allah na wani me aka ce ba zan baka amsa, saboda amsa wannan guda uku ce. Akwai taka kai kanka, ba na tausayi, ko kuma kai me aka ce ba ka yin uzuri ga shugabanni, naka kenan. Shi kuma wancan da ya wannan comment din da